Assalamu alaikum mai gida. Alaika assalam malam. Dama ina so maka tambaye game da wannan flyover da ake na yoshi za a gama. Ai wannan flyover yaro today or tomorrow. Finish him. To me yasa mutane suke cewa sai bai shekara 5. Abba yaro mahasada iya mahasada. Munafukan kasa da kasa masu hana ruwa. Wannan baba mai kokumba ma yayi kokari. Yanzu ya mana kokumba nan. Da idan zaka je kona sai kai 4 hours kana tafiya amma yanzu 3 seconds you reach am pokona gaskiya mai gida ba abin da zan ce sai dai in ce maka Allah ya saka maka a Allah ya saka mana duka amma Allah ya kare baba ba damuwa na gode sosai sai an jima malam ba ku ne masu dauka wannan abun ba kana taba ni mai gida zancen baba ne kai in zancen baba didi ai ne ai barin gyara wuyar riga ma da kyau in zancen baba yi da gama wane kai baba ya gama nace ba dama wannan zancen batun anyen nan me kake gani kai kai wannan so arziki Allah ya bar min dan talikin nan so wannan ga zuba aiki kai karshen ma yace give me peace give me development idan kuka ba mu zama idan muka baci zaman lafiya zai zuba mana hanyoyi kaga zancen manoma da fulani ne shine yake dan jawo shi wadannan ba haka ba su wannan yana zuba aiki kwalta ko taina da jirgin sama ba tashi wa Taraba amma yanzu jirgin na tatuwa Abuja Adamawa Plateau ya fita wani outside country gaskiya mai gida mutane sun ce baya aiki kai me kake ga zancen nan ai idan kaga wanda yace so nan ba aiki to yana adawa da so nan ne dama dan adawa sa ne gaba da baya ngama gaskiya mai gida nagode sosai nagode Allah ya kara maka baka bas gaskiya so nan na zuba aiki in dai zancen baba didi ai ne to zan iya mutuwa ma akan wannan so idan wannan so ni dai kawai Allah ya bar min so nan rai da lafiya da ka gwamna sai in ji ya tafi shugaban kasa ma gaba yauwa to Allah ya taimaka amin nagode Assalamu alaikum mai gida. Alaikum salamu. I want to ask you a question about coronavirus. Thank you very much. Yeah, coronavirus, I'm telling you there is no coronavirus in this state. Cause first of all, the people say corona come to Taraba state, but I'm telling you da muna zama a bakin tasha. Sai kawai kafin mu hangara an ce mana corona ya shiga cikin mota ya wuce Taraba. Eh, so a Taraba state kan ba corona, sai dai ka je sauran kasasuwa. To me yasa mutane da dama suna cewa coronavirus ya shigo Taraba? A'a maka yi mu ne kawai zalala. Eh, domin na ga maka a Taraba sai kan ba corona. Domin na daya tunda corona ya zo mu kam akwai nose mask, sanitizer, to gidan mai anguwa kafin ka gan gidan kafin ka gan mai anguwa sai ka sa sanitizer a nunka ka wanke hannu. To ba damuwa gaskiya mai gida nagode sosai. Thank you very much. To alhamdulillah. Facebook zaku ya kalle wasan kokoyo mu magazine maka sayo magazine ra ku tuntube mu a WhatsApp ko aina muke jama'a alaikum mu ne Taraba comedian assalamu alaikum zasa ko baba gabaki tsin in ba idu ban babu bukan ababu tansa Instagram ban chibu TV in kaniya aliya Taraba comedian